Hey! If you don't carry this thing, carry on. Hey! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? You don't know about it, and now your house, you see blood, you know, call people talk. The first thing you do, Ogaima, in ka zo kana building ka ga abu, you have to bude ka gani. Nan bi da shi da safi haka nan ya ce bai san da komai ba. In ka ganin da ya cover nan, ciyawa gaba daya an ce ya ce ba komai. Okay, ya san abu. Ya ce ba komai. Ya sani. A'a, kana ji ko sa alias 6 to kamar 5:30 ne ya mutumin ga ya kai nan. Ka san kare suna ta damu mago. Da safe na fita. Da na fita sai na ji mutane suna wucewa ban. Wannan abun ya faru tsakanin karfe 9:30 na jiya ko tsakanin 9:30 zuwa 10. Kana ji ko sa? Ka